أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar asabar 5 ga watan rabi'ul thani hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1442 wanda yayi daidai da 21 ga watan November miladin annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mun manta ba ɗan uwa muna karatu ne a cikin suratu al-ma'ida karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 121 a kuma ƙarshen aya ta 81 faɗan sama da ƙarfin sarki walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya walakin kathiran minhum fasiqun wanda ayu sa karfi ku Allah ta'ala zamu tashi kan doran ayata 82 a kuma doran izfi 13 kenan daga sama latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda wal ladina ashraku ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون إن شاء الله الحمد لله من الله يا جماعة بركة الفتوى أعوذ بالله من Yeah.
Allah ta'ala ke karantar da bayinsa mu'minai suwane ne masoyansu suwane ne makiya in aka ce masoyi akwai masoyi a cikin masoya akwai masoya a cikin masoya akwai masoyi na musamman kenan in kuma aka ce makiya a cikin makiyan ma akwai makiyi wanda shi ne musamman wuri ake masa to idan aka ce an samu taron arna sun hadu bangare bangare ga kuma musulmi dukkanin waɗannan arnan makiyan musulmi ne amma daga cikin su akwai masu dan saukakawa shine Allah ke so mu gane Allah ya ce la tajidanna ashadda an-nasi adawa lalle zaka samu waɗanda suke matsanantan ko kuma masu tsananta adawa daga cikin al'umma na duniya lilladina amanu waɗanda suka nuna kyama ga mu'minai suwane ne makiyansu na farko waɗanda suka fi kin mu'minai al-yahuda Allah ya ce su ne yahudawa yahudu tuba babu yahudu ka kyale su kawai ba sa son musulunci ba sa son musulmi kuma dukkanin wanda zai yi aiki da karantarwar su ba zai taba son musulunci ya ci gaba ko musulmi su ci gaba waɗanda ke bin bayan su wajen adawa ga mu'minai wallazina ashraku Allah ya ce sai mushrikai masu bautar wani Allah ba Allah ba to a cikin kafiran duniya da arnan duniya aka ce su wane ne suka fi dan sauki saukin kafirci waɗanda ke dan nuna kauna ga mu'minai su waye Allah ce wala tajidanna aqrabahum mawadda kuma zaka samu wanda suka fi kowa dan jefa kauna da tausayi da soyayya lilladhina amanu ga mu'minai suwane ne alladhina qalu inna nasara sune wadanda suka ce mu kristoci ne nasara sune suke dan sassautawa suke dan ragawa ba wai su ma babu abun ba duka a'a amma da dan sauki ka gane ai da sauki da sauki sauki wani yafi gwamma sauki ai ai shi sauki sauki bai kai sauki ba ya da sauki ya da sauki da sauki to da dan sauki sauki dai ka gane ai shi dan sauki sauki bai kai sauki ba mana dukkanin su dai sai a sanu sai a hankali amma idan akwai wanda ya fito sayinka wanda ke neman ka kawo masa hujja shine kirista amma shi bai hude bai ma san wannan ba menene dalili Allah ce zalika hakan ya faru ne bi annahu bi anna minhum domin daga cikin kristoci qissisin akwai malamai masana wa ruhbanin akwai kuma malamai waɗanda suka nutsu akan bautar Allah wa annahum la yastakbirun kuma lalle su ba sa girman kai game da dokar Allah ko karin su su ji me Allah ya ce ayi su aiwatar wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul ire-iren waɗannan kiristoci waɗanda suke da sauƙin ra'ayi duk lokacin da suka ji al-Qur'ani ana karanta musu al-Qur'ani Allah ce tara a'yunahum zaka ga idanuwansu tafidu min ad-dam' suna kwararar da hawaye alaji zaka ga idanunsu suna hawaye suna kuka mene yasa su kuka Allah ce mimma arafu min al-haqq saboda abin da suka ji suka gane suka fahimta na gaskiya sun gane cewa sakon ɗaya ne abin da ke cikin al-Qur'ani ne irin sa ne cikin injila ta asali wanda ba canza ba yaqulun zaka ji suna cewa rabbana ya ubangijin mu Allah amanna Allah mun yi imani ma'ana kafin bai hude ɗaya musulunta kristoci goma sun musulunta da sun ji gaskiya sai su miƙa wuya abinda suke cewa shine amanna mun yi imani faktubna ma'ash-shahidin Allah ka sanya mu ka tabbatar da mu cikin masu ba da shaidar cewa sun yadda da manzanka to kaga idan ka kalli abinda Allah ke faɗa maka ya fito ƙarar kai kanka kana ganin sa kana jin an ce gari kaza kristawa ne ya musulunta
gari kaza kristoci su wani sun musulunta, akwai ma wani wuri da aka samu pastoci da fada-fada alaji wajen 80 da wani ba dade wannan a wannan kasar ta mu. Ina jin Abuja ne aka yi bikin karban su, ka gane to wai Yahudawan da su ko babu suna nan, to amma kana ji an ce ga wani bai Yahudiya zuwa musulunta saboda kiyayyar da suke wa musuluncin ne, saboda kyamar da suke wa musulmi ne, ba sa buƙatar hada alakar su da su. Kuma ka kaddara ma da ba Yahude yau zai zo ya ce ya musulunta, to musuluncin nashi ba sai a hankali, kawai sai dai ku kalle shi matsayin musulmi, amma Allah kadai ya san abin da yake nufi. Ta yiwu da gaskiyar musulunci ne, ta yiwu kuma ya shigo cikin ku har shekara 80 a cikin ku yana musulunci amma ƙarya yake yi. A shekara 80 din nan da zai bayar musulunta sai Allah kadai san iya bannan da zai muku da ta'addancin da zai muku. Duk da haka fa suka gurɓata addinin musulunci, da haka suka gurɓata addinin kiristanci. Kiristoci idan an zo ana karanta musu Al-Qur'ani suna cewa malana la nu'minu billah, wai menene zai hana mu yin imani da Allah, wa ma ja'ana min al-haqq, da abinda yazo mana na gaskiya Al-Qur'ani, wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis salihin, tare da cewa muna cike da fatan ubangijinmu ya tattara mu ya sanya mu daga cikin mutanen da suke nagarta. To Allah ka sa mu cikin su. Allah ce saboda wannan aiki da suka yi, saboda wannan kokari da suka yi, fa asabahumullahu bima qalu, sai Allah isa ka masu da abinda suka faɗa, saboda faɗan da suka yi har zuci haka yake, haka kuma suke nufi. Me ya saka masu da shi? Sai ya saka masu da jannatin lambuna, gonaki waɗanda tajiri min tahtihal anhar, oramu ke kai komo a cikin aljannar, ƴan aljanna musu umarni ƴan aljanna, khalidina fiha, idan sun shiga Allah ya ce za su dawoma cikin wannan aljannar har abadan abada. Allah ka dawamar da mu. Wazalika jazaa'ul muhsinin, Allah ya ce wancan fa shine sakamakon masu kyautata aikin su. Duk wanda ya zama muhsini, duk wanda ya kyautata aikin sa, irin abinda Allah ke bukata yayi, Allah ya ce to wannan shine sakamakon sa. Allah ka tabbatar da mu. Wal ladina kafaru, su ko waɗanda suka kafurta bayan sun kafurce, wa kadzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata dokokin da muka aiko musu, Allah ce ulaika ashabul jahim, ire-iren waɗannan su ne ‘yan jahimu, waɗanda za su ƙonu da wutar jahimu. Allah ka saba mu bane. Allah ya kira mu mene ya ce da su mene alrahma, ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, inam wa la ta'tadu, ni dalili inna Allah la yuhibbul mu'tadin, kuma wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul layman, ya za ya ramu fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tudhimuna ahlikum, naam, aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, naam, faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam, dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum, sayyidi wahfazu aymanakum, kuma kadhalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun, jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun karba Allah ce ga hani nan, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, Allah ce kar ku kuskura
ku haramta dada dan ababan da Allah ya ce muku halal ne mana duk abin da ya zama halal kai karka haramta ma kanka karka haramta ma wani halal kace haram a kafin kace haram ka tabbatar Allah ne yace haram idan ku Allah bai ce haram ba kai kace haram to ka futa daga tsarin da Allah ya aje ka Allah na buƙatar ka halasta abin da ya halasta ka haramta abin da ya haramta idan kai baka ci to kar ka ce haram ci ni dai bana iya ci illa iyaka ni bana iya ci baka iya ci eh to mu muna iya ci a ba mu kawai ma abin nan ai shi bai cin kaza bai cin kaza bai cin kaza to kai ne ta shafa mu ba ta shafe mu ba mu a kawo mana mujaraba ka gane ai idan mun ci mun yi amai to sai a dan daga a dan ƙara in aka ƙara yin amai to ba a yin na uku ka gane ai ya masu imani Allah ce kar ku halasta a kar ku haramta tayyibati dada dan ababan da ma halallahu lakum abinda Allah ya halasta muku wala ta'tadu da dai rana kar ku kuskura ku ketare iyaka kar ku yi shishigi kar ku tsallake haddin da Allah ta'ala ya iyakanta muku innallaha la yuhibbul mu'tadin haqiqa Allah baya san masu shishigi ko ketare iyaka to yaya za a yi Allah ce wa kulu mimma razaqakumullah ku ci daga abinda Allah ya azurta ku da shi halalan tayyiba halal mai dadi kaji halal mai dadi dan uwa ka ci halal mai dadi kana da kudi to more kudinka ka gane wannan ka more kudinka dan wallahi billahi wasu kudin flashin suke yi ina ga ma wannan flashin ka san flashin ai far sai su dauke to ka ci ko baka ci ba tafiya za su yi ka gane ai ka ci baka ci ba tafiya za su sai a wayi gari kai ka ki ci ka ki barin wani ya ci ka hada da ko trailer a hanyar Lagos ta tuntsiri ta kone da kyar direban ya sha can kuma wani tanki ne shi ma ya taho da nauyi shi ma ya tuntsire ya kama da wuta nan motoci ne ka siya duk wanda ta tafi kafin ta dawo sai ta hadari gidanka na waje kaza ya ci wuta kamfaninka na waje kaza an yi bincike kaso 85 cikin 100 na karfin jarin babu waye ci ba kai ka ci ba sun cinye wadanda ka sanya kai ba baka ci ba yalla ikawa masu ci su cayi dan uwa ka ci daga halal mai dadi kar ka zama wancan kai ba abincin kirki kai ba abin shan kirki kai ba sutura kirki ba abun hawan kirki ba gida na kirki babu mata ta kirki ƴaƴan ma kamaya maya to baka iya ciyar da abinci gidanka ba ya za a samu ƴaƴa ginannun ƴaƴa wallahi akwai masu kuɗin da gomma gidan talaka da gidajensu abincin gidajensu ma baka iya ci baka iya ci saboda ba su san mahimmancin kuɗin ba ba su san ƙimar kuɗin ba ba su san darajar kuɗin ba ba su san matsayin kuɗin ba wanda bai iya ci ba ya kake tunanin zai ba wani ya ci bai wahai zama mai gadi kuma wallahi duk iya gadin ka in Allah ya so duke ta kare baka sani ta inda za ta zurare baka sani kuma wallahi idan Allah ya so ba sai wani ya ma banna ba kai da kanka sai ka sai abin miliyan 100 kana tunanin cewa ka samu ko 120 ko da 10 ko da 30 ko da 50 ka ajiye shekara 30 ba wanda ya mai da kudin sai ka ce da mai ta ajiye kudi gwamma abin nan miliyan 100 ka siya duk wanda yazo ya ta hecha miliyan 25 ka ga ana jima ka da ka 75 gaga gaga da kyar ya kawo 30 ya ce in baka saki in baka yi ni na tafi ana nan sai wani yazo bayan shekara 2 ko 3 wani yazo ya ce to shi ya siya miliyan 15
ka san fa in ka rena tai zai wahala a maida maka tai da kabaro baya kai ka sani zai wahala a mayar maka abin da kabaro baya gaga gaga yace to ni ne gaskiyar magana kudin tsiyayin zaka sai da in ka sai da 25 din sai in maka sai da ba ni na fita to kike ne mai Allah ya kawo wani na uka na zo yace kai miliyan 12 12 fa yi miliyan 12 in zaka sai da ka sai da kudi kasa sai kace kai bashi aka baka ka gane ka taba Allah ne Allah kuma ke so ya taba ka shi ma ci a gaskiyar magana kai ni dai abin nan dai kawai dai wallahi asara ce kawai shikenan a samu da kyar yaje miliyan 19 ya tsaya dalilin sai alaji abin nan fa zakani da Allah ya cije miliyan 19 ce kai yaya za kai ka gani ka dai ka fa sai da nasa ina sani alaji amma kaga abin da aka yi kullun tayin baya yake kuma baka gudun kuma abin da zai zo baya ci to yanzu ya kake gani inda ya siya 20 ya bani to shi kuma dillali ya samu abin da yake so sai zai ci to kaga an sallama wurin nan tsakani da Allah ni sheda ne hatta kaddun wurin zan yi nuna maka miliyan 100 aka sai wurin nan haka yi alaji ya sai shi amma yanzu ya ce dai kawai dai kudirin alaji shi ya so a kai gidan miliyan 30 amma yanzu in ka siya 27 ce a'a to 25 a'a kai ka gani dai tsakani da Allah in kun sai da mu 23 to ci an siyar shikenan an siyar dillale sun ci miliyan 3 a sama ka gani ai a kama alaji miliyan 20 kuma ya bada kudin aiki kaga a banza shi bai ce faduwa yi su suka ci ka gani ai to wallahi dan uwa ko ka ci ko a ci ma ka gani Allah sa kuma ka gani wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba ku ci daga abinda Allah ya azurta ku da shi halal mai dadi wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun Allah ta'ala ce ku ji tsoron Allah nan wanda ku din da shi ne kuka yi imani in dai ka yarda da Allah to Allah ya ce ka ci mai kyau ka sha mai kyau ka yi sitira kyakkyawa ka gina gida mai kyau ka taimaki al'umma su ji dadi inda ranka su ce ka kyauta in ma baka a ce ka kyauta ha gani ai wanda ya sani ya sani wanda ko mai sani ba wallahi bai sani ba ka gani ai eh mana ka taimaki al'umma su ji dadi inda ranka a ce ka kyauta in ma babu ka a ce ka kyauta wallahi duk wanda ya taimako jalla yana taimakon sa har ƴaƴansa ina ga maka wannan in dai ka taimaka jalla zai taimake ka in kuka ki taimaka Allah zai kyale ayyan naka su daidaice su lalace ba dukiya ka tara musu ba dan ka su lalace wallahi ita ce mabudin lalacewar ta su ita za ta zama sanadin lalacewar su mutum ne ya kama dukiya yau ina yake yau shaye shaye zinace zinace fasikanci daban-daban a barar da kudin a banza su zawo su kasance ƴaƴan talakan ma sun fi su kima da daraja wallahi baka iya gina wanda Allah ya rusa duk wanda Allah bai gina shi ba kai baka iya gina shi kai ma da ka samu kudin tsohonka ne ya tara ma ba da kwabo da dari bane ka samu amma saboda tsabar rashin tunani kace dole ka azurta wani ka isa ne kama wanda Allah bai ma arziki arziki ba Allah sa mun gane la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum to da ka sha rantsuwa cewa tsakani da Allah na yi rantsi da Allah ce wannan gida na bai wuce naira 1000 to kai rantsuwa ai to yanzu aka kashe 10,000 ai ce fa ne mai kyau ai ce fa ne mai dadi ai abinci mai dadi a jika hanta alaji a jika hanta a ci tuwon kwai miya anta a rika cin cowtail a gidanka alaji ko cow leg ka gane ai a rika cin chips ka gane ai a rika hado maka irin abubuwan nan ina hada wani wai abu wai shi shawarma alaji shawarma ka san shawarma shawarma ga wani gasashen kifi ne nan alaji wanda da ka kama hayar ka ji ka kwaro sama saboda tsaban laushi alaji ka hayar ka ji labari ko miyanka ya tsinke da kudin kuma kama ya maya
Allah ka raba mu da kaba Allah ka raba mu da kaba ita nauyi kawai ta sani sai tarin nauyi ba aiki Alhaji ga kudi duk kudin da ba a ce su sun su kaba wallahi kaba Allah kaba ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum Allah baya kama ku a cikin yasa sun rantsuwar da kuka yi rantsuwar da kai ba bisa tabbaci da guarantee ba Allah ta'ala ya ce ba zai kama ka da wannan rantsuwar ba walakin sai dai me shi Allah subhanahu wa ta'ala yu'akhidhukum zai kama ku bima aqadtumul ayman kan abinda ku kulle rantsuwa akai bima aqadtumul ayman bima aqadtumul ayman bima aqadtumul ayman aqadtum kaga aqadtum aqadtum arama ba karfi ko akan kaumin ruwa haka kuma arama ya karanta ka gane eh bima aqadtum wasu karanta aqadtum da alifa tsakiya ka gane eh Allah na kama ku da abinda aqadtumul aymana daga aqadani aqada aqada mu'taqad mu'taqid mana abinda aka kulla ya kullu rantsuwar da aka kulla wani ka ganshi wala ban ganshi ba a dakata mu yi maganar fahimta tsakaninka da Allah tsakaninka ga Allah ka ga wucewar shi nan kuma yana nan yace shige nan ka boye sai ce na rantsa da girman Allah ban ganshi ba duk yau kaga ya sani yana da tabbaci amma kuma ya rantsa akan me akan ƙarya na rantsa da girman Allah wannan abun 30 da sai shi kuma ƙarya yake 15 sai ya ko 20 na rantsa da darajar Allah subhanahu wataala na rantsa na gitta rayuwa ta bazan yi ba sai kuma aka zo aka cika mai ido sai yayi ko ma haka kawai shi kanshi kuma kawai ya ji cewa zai iya yi to kafin ka yin ko ma bayan ka yin to ka san abin da ya rata ya akan ka ka san abin da ya ta'allaka akan ka idan ka rantsa ba za ka yi ba kuma kai ka rantsa sai kai kuma ka gaza yi kai kai rantsuwa kan ƙarya ya abin za yi Allah ce fa kafaratuhu yadda zaka kankare laifin wancan rantsuwan da kai shine it'amu 10 masakin kaji it'am ba a ce infaq ba aka ce infaq to daban it'am ka san it'am ai ciyarwa ciyarwa at'am mi at'am abinci da ka ce at'am bismillah ga abinci mutum ya zo ya ga gero batse batse haka nan abinci ne ba kai mai daidai ba ka gane ai abin da ake ce abinci ya zo ya ga fura ko kunun tsamiya ko kunun kanwa abinci ne ka gane ai duka abinci ne to amma alhaji hatsi ba a kiran hatsi da me abinci Allah sa mun gane it'am aka ce it'am ciyar da zai ciyar da 10 masakin a masakina miskinai 10 miskini nawa 10 mutum 10 sai malaman suka haɗu mafi yawan su mafi yawa suka ce bai halasta ka ciyar da abinci idan ka dafa abinci ka ciyar bai yi ba da za ka tare mutane tun da safe ka masu kalaci mai kyau alhaji karin safe mai kyau mutum 10 su ci su koshi sai suka ce bai yi ba da ranar ka tara suka hada masu shinkafa alhaji white rice da salad ga half chicken ka gane ai rabin kaza ga ram pepper soup ka gane ahlan salin barka zuwa ga mene ga farfesun rago farfesun mene rago ka kawo ga ruwa alhaji suwan mota irin wanda ake bambare wanda masha Allah mai koshi nan
kaga ina faɗa he gashi yazo to ina ma dai waɗancan da lissafi wai su ma su zo za su zo mana Allah ina ka gani ka ciyar da su abinci mai dadi sai malamin suka ce wannan bai yi ba me zaka musu shine ka ba su rabi rabin tiya gero ko dawa ko masara sakani da Allah wannan abinci ne shi Allah ya yi it'am abinci ciyarwa it'amu asharati masakin a ciyar da mutum 10 miskini 10 in aka ce abinci ko restaurant ka je ai ba shinkafa ake kama ka busassa ba ana cewa food is ready ko ainihin dafaffen abinci ne za a kama to wannan abincin dafaffe shi zaka ciyar amma duk da malamin Imam Abu Hanifa ya tafi kan cewa a aka iya ciye da mutane su ci su koshi kuma yayi kuma aka ce an ruwaito ma daga Ali ibn Abi Talib cewa in ka ciyar ma hakan yayi sauran ne suka ce in ka ciyar da abinci bai ba amma shi Allah abincin yace a ciyar mun fahimci abin fa kafaratu idan ka rantse kan ƙarya ba za ka rantse kan ƙarya ko ka rantse ba za ka yi ba ko ka rantse sai kai amma abin ya gagara to za ka ciyar da asharati masakin miskini guda 10 min awsati tsakatsakin gurgurdan kwatankwacin ma tu'imuna ahlikum abinda kuke ciyar da ahalinku ka kula gurgurdan abinda kuke ciyar da ahalinku kai jama'a shinkafa kake ci ita zaka ciyar ka gani ai dawoyin su kake ci shi zaka ciyar tuwon koi miyar anta ban taba gani ba amma ni ila ko su alaji ila ko sun taba gani tuwon koi miyar anta to he ne labari muke ji eh tuwon koi miyar anta ko ya za a yi shi wallahi alamu to idan irin shi kuke ci ko kake ci gidanka to irin wannan zaka ciyar sai Allah ya ce idan baka iya ciyar da mutum 10 godan kwacin abin da kake ciyar da gidanka shi au kiswatuhum to ka san mutum 10 kamar su tufafi kamar su sutura irin ni dai ka gane ai amma irin su alaji kenan idan su ne za su yi kafara ina ciki amma idan irin su Abdullahi ba wani alaji ai ba ni ciki wallahi Allah inda shi ya rantsuwa zai ci zai ma miskini ya bukata guda 10 sitira to ba ni ciki Allah ba ni ciki ina ga maka wannan a ba ni ciki amma idan alaji ne to ina ciki ina ni ne ma gaba ni za a fara ma sitira alaji eh ka kasan ba irin wannan za a man ba wacce tafi wannan za a man ina ga maka wannan eh a to mun gane ai ko ka musu sitira mutum 10 menene sitira ba hula ba kadai ba wando kadai ba ko riga kadai abinda kike ma sitira shine abinda ya siturta dan adam yanzu mu da an ce sitira a wajen mu menene sitira mafi karancin sitira shine me riga da wando in ka kara da hula masha Allah in ka sa takalmi masha Allah yayi in ka kara da rawani ina au tahariru raqaba idan baka iya yi ma mutum 10 tufafi Allah ya ce to ka yanta wuyaye mu ji magana ka yanta mene wuyaye kamar a yanzu ne a ce ka yi me ka ciyar da mutum 10 in baka iya ciyar da mutum 10 kamar su sitira kai ka san sitira tafi ciyarwa wahala idan baka iya tabbatarwa to ka sai trela guda ɗaya ka bari ka ce fi sabilillahi din ta je Lagos sai dawo ta wannan masallacin ce kudin ka gane ai kai ka san wancan trailer yafi wahala mun fahimci abu kenan an dauki matakin daga mene daga ƙasa zuwa sama min al-asfali ila al-a'la sai Allah ya ce to ya za a yi faman lam yajid ka kula wanda bai da halin da zai ciye da mutum 10 faman lam yajid wanda bai da halin da zai tufatar da mutum 10 faman lam yajid wanda bai da halin da zai iya yanta bawa ko baiwa fasiyamu salatati ayyam zai azumin kwana 3 to amma yau ni in na rantse in na tashi sai in yi mene azumi idan alhaji ma ya rantse shi ma sai a ce azumi zai yi idan wane sai a ce kaza shi kuma Allah yana buƙatar a sauƙaƙa ma al'umma ne Allah baya buƙatar yunwa ta yawaita a sauƙaƙa a ciyar din idan kana da halin ciyarwa wajibi ne ka ciyar dan abin da Allah ya ce faman lam yajid kamar idan za a yi sallah ne me Allah ya ce ayi ayi alwala ayi wanka ko ayi wanka ayi wala inda janaba faman lam yajid fa in lam tajidu ma'an idan ba ku samu ruwa ba ka ce fatayammamu sa'idan tayyiba to ta yi ga ruwa ka zo kai taimama bai yi ba ko to idan dai har ga ruwa taimama ba za ta halasta gare ka ba to kai ma kana da kudin da zaka ciyar
bi halarsa kai azumi ba sai idan babu kudin ciyarwan ka zama irin su wancan kullum mai an rago ma hanya kawo ka masallaci ka gane ai in kuma aka tashi wanda ya rage ma hanya kace kun ba abin da za a ci gidan ka gane ka dauki mutun ka dauka yan shi eh kai kar kawo shi makaranta aka tashi kuma ka dauke shi ka mai da shi ka kuma aje shi yace to cete ya kai ba wani abu nan ce kamar ya to wallahi gidan ne ba komai ka gane ai ba kunnu aka je karatu ko wani aka dawo ba aka ce kudin mota 700 sai ka ce wani zo mu je a motata kai dai ka san ba zai ba da ku kwandala ba ka dauke shi ka je da shi kwanni ka gane ai kaga an je free ka dawo da shi free za a shiga gida ce to Alhaji Alhaji a cika ladar kamar yaya to ai yanzu ina shiga gida ana oyoyo oyoyo ba komai ce to shikenan ga 10,013 ka gane to lalata ta cika ka fahimci abin kaga an cika mashi 20 daidai wallahi Allah baya buƙatar a talauta Allah baya buƙatar a tsireci dukkanin hanyar da za a ba sauƙaƙa ma al'umma Allah ya bi abin da ake cewa poverty alleviation ko poverty alleviation ko poverty eradication wai a rage raɗaɗin talauci a idan ana buƙatar rage raɗaɗin talauci a bi tsarin da Allah ya tsara dan laifi ba laifi Allah ce ka ciyar laifi ba laifi Allah ce ka tufatar laifi ba laifi Allah ce kai enter Allah baya buƙatar bauta Alhaji yanzu daga na ce wallahi daga rantsuwa sai aka ce me sai aka ce sai na ciyar kawai matarka ka rantsa cewa kaza ka gane ai kaza in na ƙara yin kaza da ke kaza kai kuma ka dawo za ka ƙara aka ce kace da mutum 60 mutum nawa 60 he sun ci sun koshi sannan kai kuma ka je ka biya bukatarka wanda bukatarka ka baka awa 10 kana yi ila haka ne to amma aka ce ka ciyar da mutum nan mutum 60 kan wannan buƙatar da kake da ita ashe Allah na buƙatar a rage talauci Allah sa mun gane faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam Allah ce wanda bai samu wadancan falon uku ba to zai yi azumin kwana uku zalika kafaratu aymanikum Allah ce wannan fa shine kankarewar laifin rantsuwar da kuka yi akan ƙarya in kuma ka ciyar ko ka tufatar ko ka enter ko ka yi azumi wa hafazu aymanakum ku rike rantsuwanku ku kiyaye bakunanku kar ka dinga rantsuwa barkata ina ai azumi uku ne zan iya yi ai mutum uku zan mutum goma zan ciyar zan iya ai mutum goma zan tufatar zan iya ka rike bakinka wa hafazu aymanakum Allah ce ku kiyaye rantsuwanku kazalika yi da kaji hakan nan yubayyinullahu lakum ayati haka Allah ke muku bayanin ayoyin sa la'allakum tashkurun domin ku zo masu godiya wa ni'imar da Allah ya muku Allah mun gode Allah ta'ala kai ki kama sakamako na'am mun san bakuncin Alhaji ya zo ba haina kama suna ba ba a bukata kama suna amma dai muna masa barka da zuwa kuma muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara albarka wurin nan da kuma ire-iren su da ire-iren su na daga cikin waɗanda ake bukata in sun zo wuri to insha Allah kowa ma zai zo da an san ma zai zo da kaga taron ne zai zo da shi wani kowa da Allah ba zai zo kware kuwa kowa da Allah ba zai zo dan Alhaji wai ga ya gashi ko ya ce masha Allah ka gane ai kowa da Allah ba wallahi zai zo irin wannan wallahi ba karamin jihadi bane ba karamin jihadi bane kuma mun shaida yana ma Allah yana kuma san Allah yana kuma kokarin aiki dan Allah fata Allah ta'ala ka taya masa yadda yake hijima wa hanyar ka Allah ta'ala ka masa hijima yadda yake dawainiya wa addini Allah ta'ala ka masa dawainiya shi ma dole mu faɗa mu mun san waye kuma muna abin nan abin nan kuma muna abin nan abin nan mu je gaba a rama ya Gracias.
fahalan tumwan tahun kuma wadi ullah wadi warrasula wasaru fain tawallai tumfaramu annama ala rasulina albalagul mubin nam laitha ala allazina amanu wa amil salihati junahum bima vaimu idha matta sakamako ya ayyuhalladhina amanu ya ku wadanda suka yi imani to an dace na amko to Allah ya sa a tsire daga umarnin da aka zo Allah ce innamal khamru lalle giya in aka ce giya da wani abu ne musamman ake ce magiya amma yanzu giya ta rikirkire to dukkanin wani abin da zaka yi ta'ammuli da shi ya rikita ma hankali da tunani sunan sa giya idan shayi kake sha yake zaburar da kai to karka sha idan tsantsa ma furanka duk in ka sha sai kai layi to ita wannan furar sunan ta giya dukkanin abin da zaka yi ta'ammuli da shi ya tafiyar ma da tunani to giya ne innamal khamru lalle abin sani giya wal maisiru da caca to caca wacce yanzu an zamanantar da ita akwai loto akwai ne japul akwai bakake ne abin nan caca farare caca jajaye caca tsanwaye ma caca suke yi ka gane yanzu cacar ta zama musulmi da arna kowa caca larabawa da suwaye abin da zai baka takeici in ka ga yadda ake tallar caca a kasashen larabawa wannan na musulmi abin zai baka mamaki yadda ake tallar caca alaji in an tashi ba da lambobin da za a abin nan saudiya na kan gaba wane ne sai an gama lissafin kasashen larabawa wannan sannan a turo su faransa su wane ne alaji caca Allah ya sauka wal ansab dukkanin wani abin da yake an kafa shi ko kuma bautar wani Allah ba Allah ba wal azlam rabo irin na kibau neman sa'a Allah ga wata mana addu'a man da sa'a ko babu shi ya sani ne kai dai da ka zo shi ba ga tashi sa'ar ba ai da ka zo wallahi shi ya samu tashi sa'ar arama kware ku ai shi ya dace dan baka zuwa ka tafi haka kawai dama shi sa'ar yake jira ta zo alagato wannan tafiya ce akwai sa'a ko babu sai ya ji huma sirbe ce kama da ka ci kuhiya abin ya ce to kai akwai ya ƙara ji a ce ƙara kamowa sai ya ƙara kamowa a ce kuma duk ƙarya ce fa wallahi ƙarya ce in ya tsaya kalle ka duk kallon da yake maka ya ga irin rigar da ke wuyanka ne ka gane ya zai yanka ma kawai shine fa ba wani abu ba in ya gama karance ka duka sai ya ce to abin nan gaske magana zai yi amma dai sai an yi aiki dan in ba aiki akai ba domin Allah bai yi yiwa dan ita wannan da ka zo ba fara bace yi kuma doguwa kuma ba kai kadai ke neman ta ba dama ka neman ta kai kadai ba mai ya bace saboda Allah ka neman ta kai kadai to wallahi sai kai da gaske in baka daji tashi wallahi ina ga maka baka auren ta to yanzu za a ga wata malam to yanzu abinda za a yi abin za ana bukatar fara ranka ji Allah ga wata malam to Allah baya bukatar wannan wal azlam Allah ce rijisun dukkanin waɗannan ababan tsubbace da tsafe rijisun Allah ce datti ne kazanta ce min amali shaytani na daga aikin shaytan wallahi duk wanda ya riki wannan a matsayin sana'a bai iya yin sana'a kuma ita wannan tsubbin da ka ganta tauraruwa ce baka taba tasowa haka karin rayuwarka tana kadawa ba kana cikin aya ce sai malam wani kwatsam ya kaji wani ya taso a ce ai malam wani kamar yankan wuka duk a yayi a baka inda kake a koma can wai mutum nawa ne mai wannan sana'a wanda da can yayi suna amma yau in ka ganshi abin tausayi
to kuma fa dai laifin da kai na raba aure, laifin da kai na raba da da uba, laifin da kai na raba mata da miji, laifin da kai na kisa da menene, duka yana nan an tana da an yi record a cikin littafin ka. Malamai da su san hadar da suke kansa, wallahi da ba su ba hanyar da suke kanta ba. Ayo ba ana magana tsafi a ce an ci an sha jini an yi luwadi an yi kaza ba, wallahi billahi kaso 75 cikin 100 ne laifukan da ake aikatawa laifin in tsubbuni suke sawa a yi. Tun ana cewa ka ebo sawu, ka kawo sawu, je ka ebo sawunta, duk yadda za a yi ka ebo sawunta ka kawo sawun, sai a ce ka kawo gashi, daga gashi a ce a kawo farci, daga farci a ce hakuri ake bukata, daga nan ya ce ido ake bukata. An gama. Allah ya sauka. Allah ka ganar da masu ganewa. Allah ya ce dukkan wannan min amali shaytan, na daga ayyukan shaytan, fajtanibuhu, ku kaurace ma wannan aikin na Aisha, za ku yi haka ne la'allakum tuflihun, domin ku rabauta da babban rabo Allah ka rabauta mu. Me yasa Allah ke hana ku aikata waɗannan ayyuka na Aisha? Innama, abun sani kawai, yuridu shaytanu, shaytan yana nufin, yana burin, yana fatan, an yuki a bainakumul adawa, ya jefa kiyayya, gaba wal bagada da kiyayya. Al adawa ce wani dan adawa ne, ai wani dan adawa ne, ai tsakanin waye da wani gaba ake yi, ba a ga maciji. A cikin me? Fil khamri, a cikin lamarin giya. Ka taba ganin an sha giya an tashi lafiya? Gidan giya ana shekara dindi ba ai hukunci ba? A gidan giya shekara ba ai fada ba? Alaji. To wal mai siri a cacafa? An taba shekara ba ai fada ba? Alaji. A cinye mutum kuma ya ce astaghfirullah alazim. Sai ai shike ne wani kai dan bawa ne. Ai da mutum ya ga ana niyyar lale shi duka ya tada rikici. Ya tada rikici, ya tada hatsaniya da fada. Ka gane ai? To abinda shedan ke so shine aukar da gaba da kiyayya tsakaninku a cikin lamarin giya da caca, wayasuddakum, kuma shedan na so ya kange ku an zikirillahi game da ambaton Allah. Ka taba ganin gidan giya an raba takara? Ka taɓa zuwa gidan giya kaga an tsaitsaita sahu? Alaji. Wa ani sala, alaji. Sallah. Sallah. Da dukkanin ayyukan alkhairi shedan baya bukata. Hidi ka jaci alaji. Yan karta kenan ko ba karta ba? Odago ya sunanta? Dara, alaji. Ita ce shedan shi ake bukata. Alaji. Allah sauka. Allah sauka. Wai hada wani gidan tara? Akwai gidan tara ko? Eh. Ina ji wani ya taɓa bugata, kaje ya sha ruwa. Allah sauka. To wallahi suna nan suna yi sai lokacin sallah ya wuce ba su farga ba. Ba su farga ba. Sai Allah ce fa hal antum muntahun, shin ko za ku hanu? Ma'ana ku hanu ne ake nufi. Allah na buƙatar ku bari. Idan ka bar shan giya, ka bar caca, ka bar dukkanin ayyukan asha, me za a yi? Allah ce wa ati'ullaha, to ku kyautata da'arku zuwa ga Allah. Wa ati'ur rasula, kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Wa hadharu, ku ji tsoron taka dokar Allah. Ku yi taka tsantsan, ku yi hattara. Amma fa in tawallaytum, idan kun juya kun zabi kafircin, kun ce dole abinda kuka ga dama shi za ku yi, fa alamu, to ku sani, annama ala rasulina albalagul mubin, abun sani kawai manzanmu mun dora masa isarwa ne, ya kuma isar. In alayka illa albalag wa alayna alhisab, ba abinda muka dora maka face isarwa, binciken namu ne, inji Allah fa. Kuma wallahi manzo Allah ya isar, na daga shedar ya isar, wannan aikin da muke cikin aikin sa ne muke yi. Eh, mu nan wakilan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ku nan da ke zaune duka wakilan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Aikin da manzon Allah yayi shine ni nake yi. Aikin da sahabban manzon Allah suka, irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Ali, irin su Talha, irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Zubair ibn al-Awwam,
kace ina ka samu sunan ba ku naji kuna fada ba ko ba ku yadda sahabbai bane ku naji kuna fada sahabbai ne ni ma kuma na yadda ka gane ai to irin su to kuma tsayin su kuke a yanzu aikin Allah yadda ka san yadda muke wannan aikin na Allah a yanzu hakan nan currently now wasu kuma na cinna aikin shedan a yanzu hakan nan da yawa suna can suna aikin shedan wallahi ko rantsuwa ne ban yin ka fara yanzu wannan can zune yake wannan can luwadi yake wannan can kofin giya ya dauko zai kai to kai gode ma Allah da ka samu kanka a masallaci wa ma tasha'una illa an yasha Allah wallahi ba san ka bane ba san mu bane a san Allah ne in bai so ba zai baka damar ka zo ba to duk in ka kai dan uwa duk lokacin da kai aikin bauta daga hannu gode ma Allah da Allah ya zabe kai baka ikon yi wannan can bai iyawa Allah ka kara tabbatar da mu manzo Allah ya isar mu sheda ne gashi muna kan hanyar Allah ta'ala ka mana kyakkyawan sakamako Allah ka hada mu da su sai Allah ta'ala ce laysa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati junahun babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka kyawawa a cikin me fi ma ta'imu inda kai imani ka aikata kyakkyawan aiki dan ka ci tuwon kwai miyar anta ba kai laifi ba kaji abun fa kaji yanzu karatu ya wuce gashi ya dawo da kudin ka amma abincin gidanka bai ciwa ina amfanin kudin ba da zuna fada ba me kudi amma abincin gidansa a kudo maka kai baka iya ci kuma da kudin wallahi ba babu ba to kaji abin da Allah ke ga maka ba sufanci bane kai algafa ta mali a ganka da tsohuwar riga da kundakun in an ganka da ita bakakin 200 za baka sai omo ta nera fa nike ga maka magana ta nera 200 za baka ce wannan ga wannan ka sai omo ka wanke rigar ka amma idan ka zo da mai dan haske ba kudin omo za baka ba ka gane ai wasu kudin za baka ne daban ka gane ai wai shi wani wai bai ma so ya je wurin da abun hawa ka a ce ina da abun hawa to wallahi na a caba za baka ka gane ai na a caba za baka amma idan ka zo da abun hawanka na mai za baka shi ko na mai ka san ya fi na a caba ka gane ai idan ka zo da abun hawanka za baka na mai ne a ce ga wannan ka ji a sha mai amma mutane ba gane Allah ta'ala ke cewa laysa 'alal ladina amanu wa 'amilus salihati junahun babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka kyawawa fi ma ta'imu cikin dukkanin abin da suka ci duk abin da zaka ci inde ka ba da haƙin Allah ba kai banna ba amma da sharadi idza mattaqaw wa amanu idan sun yi taqawa sun yi imani wa 'amilus salihat suka aikata ayyuka kyawawa sumattaqaw wa amanu sannan suka samu cikakkiyar taqawa suka yi imani su mattaqawa ahsanu kuma sannan suka samu cikakkiyar taqawa suka kyautata ayyukansu amma wanda ya ci ya koshi ya je ya shiga rawar gangi ko ya shiga rawar gada Allah ya sauka ko ya shiga rawar wani abun nan ana ci da shi can wata rawa na nan wanda ake harba kafa nan to menene gala ba wata rawa na nan da an juye haka an harba kafa amma abu kai wasa bai hanbarar da kai wallahi kombi tana ne haka yau nan wajen zazo ni ban taba ga nan dai ka tsaya mu taba ga ana irinta ba amma da ni nan wurin zariye naga ana yi rawa ce ta kombi alaji wallahi in ba kai wasa ba in wani ya rausa ya hanbaro kafan nan wallahi sai ya barar da kai Allah ina naje na gani ka gane ai ba labari ake bani rawa kombi alaji to in ka ci wallahi wannan rawa mai wuci bai yi ta ka koshi harbi kyakkyawan harbi ake alaji to ka ga an barar da mutum alaji to wanda ya ci ya koshi ya je wannan bai kyauta ba idan ka ci ka koshi lazimci ayyuka na alkhairi da zaran ka ci ka koshi ka rasa ina zuwa tunna cewa akwai kanwar mahaifiyarka ko kanin mahaifinka da ke waje kaza ya kamata ka masa ziyara akwai malamin ka waje kaza ka mai shi ziyara akwai wani abokinka da kuka taba zama na mutunci bari ka je ka ziyarce shi duka ayyuka alkhairi ne akwai ayyuka alkhairai da yawa amma mun shagalta Allah ya kara ganar da mu Allah ta'ala ya ce wallahu
yuhibbul muhsinin haqiqa Allah yana son masu kyautata ayyukansu Allah ka tabbatar da mu cikin su ɗan uwa mu kyautata aiki ɗan uwa mu kyautata aiki wa quli imanu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun dan uwa aikin da duk kai shine za a tara maka shine zaka tanada shine zaka sa cikin asusun ka kai ba ranar gobe kiyama Allah ka azurta mu da aikata ayyuka kyawawa sadaqallahu alazim abinda muka karanta yayin da Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibitin Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sallah zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jana hannu karami ne ko baba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna cikin nasu Allah kara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bude wannan bawan Allah da ya samu dama ya ziyarce mu Allah ta Allah ka dubi halayen da yake ciki Allah ta'ala ka sanya masa mafuta Allah buƙatun sa na alkhairi duniya da lahira Allah ta'ala ka biya masa Allah ka dora shi akan makiya Allah ka dora shi akan makiya Allah ka ƙara hada shi da masoyansa ya ubangiji dukkanin buƙatar da yake da ita ta alkhairi a wajen ka Allah ta'ala ka masa ba dan mu ba dan kai Allah ta'ala ka masa mu karanta salatu annabi tare da SG Fari mu haɗu a fati abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana